gatanan ku tare da ni Haifa Muhammad. Akwai wani ƙauye mai suna garin Dala inda mutane ke zaune cikin zaman lafiya da lumana. A cikin wannan ƙauye akwai wasu abokai biyu da ake ji da su, Hassan da Umar. Hassan ya kasance mai gaskiya da aminci, yayin da Umar shi ma yana nuna kansa a matsayin amintaccen aboki ga abokin nasa. Hassan da Umar sun taso tun suna yara, suna komai tare, daga zuwa makaranta zuwa wasannin yara. Hassan ya kasance yana ganin Umar a matsayin ɗan uwansa, yayin da Umar ya kasance yana ɓoye wasu sirrika a zuciyarsa. Ko da yake suna tare, Umar yana da wani irin hali na son kai da kishin Hassan. Shekaru sun ja inda Hassan ya so samun nasara a cikin rayuwarsa, domin ya samu aiki a cikin birni, yana dawowa gida yana taimakawa iyalansa da kuma abokansa. Umar a gefe guda bai samu nasara sosai ba. Wannan hali ya sa ya fara jin kishin Hassan a cikin zuciyarsa. Ranar wata Juma'a, Hassan ya dawo gida daga aiki, ya tarar da Umar yana jiransa. Umar ya zo da labari cewa akwai wata dama ta kasuwanci a cikin gari kuma yana buƙatar taimako daga Hassan. Hassan da zuciya mai kyau ya amince, ya yarda zai taimaka wa Umar ba tare da wani shakku ba ko wani damuwa. Sai dai shi Umar yana da wata manufa a zuciyarsa. Ya shirya ya yi amfani da damar da Hassan domin samun riba da kansa. Ya ce wa Hassan cewa ya kawo masa kuɗi domin su fara kasuwancin tare. Hassan ya ba Umar kuɗi ba tare da wani shakku ba, domin yana ganin Umar a matsayin aboki da ya dogara da shi a rayuwarsa. Bayan wata ɗaya, Hassan ya lura cewa Umar baya nuna alamun cewa kasuwancin nasu yana ci gaba. Ko da ya tambaye sa game da abin da ke faruwa, amma Umar yana bashi wasu dalilai da basu da tushe sam ko muhalli. Hassan ya soma damuwa, amma yana da zuciya mai kyau, yana tunanin cewa Umar zai dawo da gaskiyarsa, kuma Umar ba zai taɓa cutar da shi ba. Wata ranar Asabar, Hassan ya yanke shawarar cewa zai je gidan Umar domin ya ga abin da ke faruwa da kasuwancinsu. Lokacin da ya isa gidan Umar, ya tarar da wani abu mai ban tsoro. Ya ga Umar yana tare da wasu mutane suna tattauna yadda za su yi amfani da kuɗin Hassan domin su amfana da kansu. Hassan ya ji baƙin ciki da kuma damuwa, amma ya tsaya a boye yana sauraron su. Bayan sun gama tattaunawa, Hassan ya fito daga inda yake ɓoye yana kallon Umar cikin baƙin ciki. Ya ce, Umar, na yi maka amana kamar ɗan uwana, haka na ɗauke ka, amma ka ci amana ta, ka nuna cewa kai ba aboki ba ne na gaskiya. Umar cikin kunya da damuwa ya rasa abin da zai ce. Hassan ya tafi gida da zuciya mai rauni, yana mai baƙin cikin ganin yadda abokin nasa ya ci amanarsa, wanda ya ɗauka tamkar ɗan uwansa wanda suka fito ciki ɗaya. Darasin da ke kunshe cikin wannan labari shine kada mu yi shakka da amintar da muke tsakaninmu da abokanmu na kirki, amma ya kamata mu kasance masu lura da su a cikin kowane hali. Cin amana yana iya kawo rauni mai tsanani a cikin zuciyar mutum. Ya kamata mu zama masu gaskiya da aminci, kuma mu yarda cewa Allah ne mafi aminci da kuma wanda baya cin amana. To masu saurare, a nan wannan labari ya kawo ƙarshe. Kar ku manta ku danna mana like, har ila yau kuma ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen makan lokaci da mun ɗaura. Mun gode.